Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda mutum zai yi amfani da Satoshi card a wannan application na mining. Satoshi card ana samun shi ne a white paper, so za mu nuna kai tsaye yadda mutum zai same shi da kuma yadda zai yi amfani da shi. Da farko bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, za ka zo ka daga ta sama ɓangaren hannun dama sai ka shiga white paper. Daga nan za ka yi scrolling ka je ka can ƙasa sai ka kai can ƙarshe, sannan za ka ga wani address a nan ƙasa kamar haka. Wannan address ɗin za ka ci gaba da taɓa shi, za ka ga rubutun yana motsawa kamar haka. So za ka ci gaba da taɓa wannan rubutun haka nan kana taɓa shi har sai ya nuno ma wani ɗan allon sanarwa, ya nuno ma congratulation. So daga zarar ya nuno ma shi sai ka kulle sai ka koma baya. Idan ka dawo nan wurin mining sai ka shiga hash card. A cikin group na hash card za ka ga Satoshi card a can ƙasa. Wannan Satoshi card ɗin yana ba mutum hash card guda 120 idan ya yi creating na mutum 5 kuma suka shiga da Satoshi card. Idan suka shiga da wani kati daban to zai kasance ba zai kai 120 ɗin nan ba. A nan wurin yanzu za mu zo mu shiga initiate, sannan sai mu zaɓi 5 people sai mu shiga initiate kamar haka. So bayan da muka yi initiating ya buɗe haka sai mu copy wannan wanda muka yi copy ɗin, za mu tura a telegram group wanda sai ta yadda mutane su yi joining ya cika, sannan sai mu yi executing. So bayan ya cika za mu dawo sai mu yi executing ɗin shi kamar haka. A nan wurin za mu ga wannan yana da hash card guda 190. Idan muka zo muka yi executing wannan za mu duba. A nan wurin ya kasance da kwai sirki tsakanin Satoshi card da wani kati na daban, shi yasa ya kasance ya tsaya a 101. To idan muka yi executing da asalin wanda yake da shi yana da 190, in muka executing wannan zai kasance ya koma 291. So za mu yi executing ɗin yanzu kamar haka. To bayan da muka yi executing za ku iya ganin cewa ya koma 291. Wannan shine yadda mutum yake amfani da Satoshi card ya samu ƙari na hash card ɗin shi a nan wurin my hash. So wannan shine a taƙaice. Amma idan ya kasance ka yi amfani da dukansu wanda suka yi joining sun shiga da Satoshi card ne, za ka samu guda 120 kamar yadda wannan ya yi a haka. So wannan shine a taƙaice a game da yadda za ka samo Satoshi card kuma ka yi amfani da shi. Dukkanin sauran hash card ɗin suna da amfani yadda mutum ya san yadda zai yi amfani da su. So a mai da hankali kafin wannan kwanakin su ƙare.